da fari sai ka bude Facebook ɗinka, sannan sai ka danna nan, sannan sai ka ɗan gangara ka duba setting and privacy gashi a nan, sannan sai ka shiga privacy shortcut, sannan sai ka ɗan gangara ka duba use two-factor authentication gashi a nan, sannan sai ka sa text message gashi a nan. A nan kuma za ka sa lambar wayarka ne, sannan sai ka danna continue, sannan zai kai ka inda za ka sa password ɗinka a nan, sai ka sa rubuta password ɗinka na Facebook. Sannan a nan za ka ɗan jira kaɗan, ko da na daƙiƙa 30 ko minti ɗaya, za su tura maka wasu lambobi guda 6 ta yadda za ka sa domin su buɗe maka wannan setting. Kamar yadda kuka na sa nawa haka kuma za ku saka, sannan sai ka danna continue. Idan ka ɗan jira kaɗan zai yi, sannan sai ka danna done. Yanzu shi kenan Facebook ɗinka ta samu cikakken tsaro.